retard aujourd'hui. Sinon, tu as raté beaucoup de choses, hein. Voilà, nous avons eu une panne en cours de route. Ah, d'accord. Vous avez pu régler, j'espère. Comment vas-tu faire avec les parties du cours que tu as raté? Mais tu peux me prêter ton cahier une fois à la maison, je vais recopier. D'accord, pas de souci. Sinon, le cours était vraiment intéressant. Mujahid, wallahi yunwa nake ji tun shi da rabi na abinci wallahi. Wallahi ni ma ina jin ta. Mujahid, me za a samu gare ka? Dan gaskiya ba zan iya jure wannan yunwa ba. Kadiba banda kodara kuma wallahi. Ina da jika nan ga. Dan ka san je ba samu ciniki yanda ya kamata. Gaskiya haka ne. Ka hidda ka so sai wani abu na 100 ka kamun 100 saboda ita kaɗai ce. Ba ka damu. Bari shiga in sauya. Adnan. Ana kiranka. Portable ɗinka na so ne. Yanzu wannan matsiyacin shine ke so ya raba da budurwata. Babe ce har inda gaske kake, to ka turo kuɗin ka gidan. Haba Maryam, kin fi kowa sanin halin da ake ciki fa. Haka ne, amma ka san duk duniya babu wanda nake so kamar kai. Babu wanda nake so na rayu da shi sai kai. Dan Allah kakka ba mu wani damar mallaka ta. Ina cikin tashin hankali har idan na rasa ki. Amma in Allah ya da zan yi duk abin da zan yi in ga na mallake ki. Kai hubbi na da wasa nake. Ya ce dai na buƙatar ganin ka rasa ni. Har kin sa na ji sanyi wallahi. In Allah ya yarda zan yi kokari in zo in Allah ya yarda. Ina son ka hubbi na. Ina son ki masoyiyata. Oui, bonjour madame la secrétaire, comment allez-vous? Bien, super. Voilà, donc je vous appelle par rapport à la correspondance du ministère relative à la bourse d'excellence. Tout à fait. Donc j'aimerais que vous convoquiez une réunion demain dans l'après-midi autour d'un circulaire. Oui, dans l'après-midi, dans l'intervalle 15h-16h, parce que nous n'avons pas assez de temps. D'accord, merci beaucoup. Merci. Merci. Barka da fitowa.
gurin ki nazo. Ba na hana muka zawa gidanmu ba. Yanzu da Allah ki kallin da kyau. Ni ne wanda ya kamata a ce kin aura ba wancan matsayacin ba. Babu kyau nema cikin nema. Adnan mijina ne, saboda haka ni matar shi ce. Maryam, Maryam. Bonjour madame. Bonjour monsieur, que puis-je faire pour vous? Je suis venu inscrire ma fille. Pouvez-vous m'expliquer les filières du niveau supérieur? Bien sûr monsieur, nous avons la licence en sciences infirmières, il y a la licence en sciences obstétricales qui sont les sages-femmes, il y a la licence en biologie médicale qui font les études de laboratoire, il y a aussi la licence en développement social. Et enfin, il y a la licence en santé environnementale. Bon, je l'inscris pour la filière sage-femme. Le souci est que j'ai déjà versé les frais de scolarité dans son ancienne école. Car c'est tardivement que j'ai appris la rigueur et le sérieux que vous mettez dans votre encadrement. Effectivement, monsieur, à Subsanté, nous mettons beaucoup de sérieux dans la formation et nous avons même des encadreurs qui assurent le suivi particulier de nos élèves sur le terrain. C'est comme le dit notre slogan devant vous. Je confirme vraiment. À Subsanté, nous assurons votre formation de tout cœur. Malam, lafiya na kana biya ta? To ba lafiya ba tun da ka shiga gona ta. To me ya faru? Amma da alama ba gane ni ba ko? Ban gane ba. Me kake nufi? Idan ka kare mu kanka kallo, ka kare mini kallo, daga nan zaka gane bambancin arziki da talauci. Malam, kaka fusata ni. Waye kai? Ni ne Bilal, saurin Maryam. Ka gane? Dama kai ne ta gaya kana damuwar rayuwarta. Tabbas kana sanye da sutura fiye ta jikina. Amma baka da daraja da kima a idanunta kamar yadda nake da shi. Ni wannan ma ya ishe ni arziki. Kai ka cire ta a ranka don nan sati daya sai na raba ka da ita. Kuma sai na samu bakin ciki ya dauma a zuciyarka. Matsayacin banza matsayacin mafi. What? Hani za ka masu fi? Okay. To Alhaji, na ce ga ta nan ka tambaye ta. Na san za ta yi maka bayani dalla-dalla. Maryam, kin mishi magana domin ina so in gana da shi rasan bi. Na sanar da shi abba. Masha Allah, masha Allah. Amma ki san in ga bai dace da auren ki ba, in ya zo korar shi zan yi. Kin ji? Ni ma dai haka na gani Alhaji. Amma in Allah yarda ba za a samu matsala ba. Domin shi mutumin kirki ga shigar shi ake gane shi. Insha Allah abba. Mutumin kirki ne ma. Kuma na san zai birge. Zai dai birge ki Maryam. Abin da muke fata kawai Allah da ya kawo shi lahiya. Ni dai abin da na sani ba zan aurar da ke ba ga wanda na san bai iya rike ki yadda na rike ki. Ba zai yi ba. Kin ji? To Allah ya kawo shi lahiya Alhaji. Amin Hajiya.
yau na ka koya da kaya ina zuwa haka. Ba na gaya maka cewa baban Maryam yana bukatar gani na ba. Haka ne ka gaya mini. To gidan su Maryam zani. Ya ne? Ya kaga shiga ta? A lalle shigar ta ma kyau sosai kwa. Allah ba da sa'a. Amin suma amin. To sai na dawo. Messieurs, dames, j'espère que vous allez bien. SIP Santé fait partie des meilleures écoles de santé de ce pays. Nous faisons partie des top 5. Hier, nous avions reçu une correspondance du ministère de tutelle. Nous notifions qu'une bourse d'excellence est mise en compétition entre ces écoles de santé. Et une seule place sera accordée à celui ou celle qui remportera ce concours. Pour cela, nous avions convoqué cette réunion pour qu'ensemble nous puissions trouver la meilleure formule pour déléguer celui ou celle qui ira nous représenter. Et au-delà de la représentation, il faudrait que celui-ci décroche cette prestigieuse bourse d'excellence. Qu'est-ce que vous en pensez? Merci, monsieur le directeur. Mais moi, je suggère que nous organisions d'abord à l'interne une compétition RID qui mettra en confrontation nos meilleurs apprenants. Très bonne idée, monsieur le DE. Je suis de votre avis. Mais cela dépend du temps qui nous est imparti. Bien sûr, si nous n'avons pas beaucoup de temps, une sélection sur dossier combiné au résultat aurait suffi. Voilà. Merci pour vos pertinentes propositions. Alors, pour faire simple, monsieur le DE, formez une équipe avec la chef scolarité et M. Ismaël pour définir dans le bref délai les modalités de participation. D'accord? Et s'il n'y a pas d'autres propositions, je pense que chacun peut vaquer à ses occupations. Sur ce, la réunion est terminée. Allô? Ok, to ganin ki. Bari in kawo maka ruwa. To, ba matsala. Bari in ta yin kira su baba. To shi kenan. Ba damuwa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Ina yin kwapa? Lahiya lau. Ina yin goma? Lahiya lau. Malam miye cikakken sunanka? Sunana Adnan Yusuf. Matakin ilimi fa? To baba gaskiya ni ban yi karatun ekwal ba. Sai dai karatun addini dai saura kaɗan yin sabke Kur'ani. Miye aikinka? Akwai wani abokina da nake kama ma sai da salati. Sai da salati? Amma ka san yarinyar da kake neman aurenta ba ta dace da kai ba sam sam. Yanzu fifi bidillahi malam ya an ka aura ma ita da me za ka ɗaukar nauyinta? Baba,
ina gani arziki da talauci duk na Allah ne, kuma ina gani ba yau ne ƙarshen rayuwarmu ba. Allah zai iya canza komi, amma tun da ka buƙaci in barta, in Allah ya yarda ba zan barta. Kuma na gode da karamcin da an kai mini. Sai an jima. Haba Alhaji, me yasa ka yanke wanga hukunci? Wanga hukunci ya yi tsanani kwarai mana. Hajiya, duk abun da ba zai rufa ma asiri ba, bai da kyau ko kaɗan ka yi shi. Yaron nufa bai da komi, kuma bai da wani abu da za a kalla a ce da laificiyar zai zama wani abu. Kenan abin bai da unhani. Alhaji kenan. Ai ka ji shi ma abin da yaron ya haɗi. Da arziki da talauci tun na Allah ne. Kuma ai gaskiya ya haɗa ko? Na yarda, amma na riga na yanke hukunci. Dakata Maryam, duk abin da baban ke faɗa ya faɗi gaskiya. Ban cancanci auren ki ba. In na aure ki da mi zai ɗaukar nauyin ki. Ban taɓa jin takaicin kasancewa ta talaka ba sai yau. Ban yi zaton shin wannan maganar ta hito da bakin ka ba. Na yi alƙawarin zama da kai a duk yanda kake. Maryam, ina son ki. Shi yasa ban so yanzu sanadiyar wanda zai bata miki rayuwa. Adnan, ba da farin cikin da wuce rayuwa tare da kai. Maryam, ki yi hankuri. Na yi alƙawarin zama tare da kai Adnan. Kai ma ka yi alƙawari. Adnan! Adnan! Wallahi abokina ina cikin damuwa. To, me yake damun kaka? Wata yarinya ce wadda Allah ya jarabce ni da santa. Kuma dukkan na yi da zai duk na ta hanya wadda ya kamata a ce ta yarda ni. Yarinyar na abin ya citara. To fa. To me matsala? To, ni dai abin da na sani dai tana da wani samari na ta gashi nan dai kamar wani ɗan jari bola. To dukkan dai matsalar dai daga wani shi take da fitowa. Ka san ɗayan talakawan nan akwai su da shiga zuciya, suna da kamarai, ga su ba kuɗi ba amma sai na cin tsaya. Amma tun da ka ce talaka ne, akwai shawarar da nake so na baka. Ka fahimta? Tun da ba shi da kuɗi, ka san suna da buƙatuwar kuɗi sosai. Ka ɗan waro wasu kuɗi ma zuwa ka masa ta yi, ka nuna masa cewa yarinyar kake so ya gwada maka ita ma. Tunda kaga dai ba shi da wani abu a hannunsa, in ka ba shi wannan kuɗin watakila a iya dacewa. Kuma ka gani. Abokina ka kawo shawara gurin wannan, saboda da alamun sa ma mabukaci ne. Ni in dai zai bar min Maryam, to ni ina iya mallaka musu ma duka rabin dukiya. Wani abin da ke bani ma mamaki, ni ne ta gani gare shi ma da tallake mishi. Yarinya ga inda zaki zo ki huta, arziki na duki, in kina cin kina bin matsayaci talaka ma. Ka san su inda kake gwada musu ba nan suke bi ba. Amma ka gwada jarrabawa, hakan da za ka yi watakila zai sa ka samu nasara. Ba matsala abokina, insha Allah zan bi hanyar da ka ce. Je muna magana daga WhatsApp na abokai na biyu da za su je su Dubai. Haka ne na tuna. Ina passport na sai. Gashi nan na biyo da shi. Ke su ne wannan? Su ne. Ina fotuna su duk suna ciki. Suna ciki. Suna ciki. Okay. Na gani sake ne. Ba matsala wannan insha Allah ka kuma an kare. Insha Allah wannan duka ba damuwa bane. Babu damuwa. Duk da ma dai yanzu an shiga yanayin soyayya sai a hankali. Ya zaya. To insha Allah. Sai mun yi magana. Sai dai na tabo ka in na kare na bada sai a kai ma. Ba damuwa. Insha Allah.
cikin sauki. Kuka ba zai gyara miki abu ba. A ce kawai zaki, kin san halin baban ki yake. Kina haƙuri zaki. Da kai ki ta kuka hakan da kin shi ya haƙuri. Ya Adnan, ya kamata ka tashi mu tafi aiki. Ka san muna da salatu da yawa yau. Gaskiya ban da jin daɗin jikina ban samun damar fita. Ka kai kawai. Wai tun da ka dawo daga gidan su Maryam, na ga duk na kasa gane ma. Lahiya dai abokina. Ba komi kawai. Ban da jin daɗin jikina dai. Ok, kenan sai na dawo. Mon ami, regarde la gola s'il vous plaît. Viens, un truc voilà, Arza, voilà. Quand tu as ne wuga so bai ga drage, ai go ce ma drage Facebook ko. Ko yi nigi hinna ai bai kan ni soro. Kenan in na gane ku kun ramin na ko? Kun ramin na ko? Kun san mu komatan ne. To Allah da zan ba ku mamaki. Mamaki. Zan ba ku mamaki. Sai mun gane. Sai mun gane to. Naka kuwa ne. Bakin taka tik. Ya ta yarinya can yaro in kana ya shi kai dragon. Kai man, wagga ina mata nake ma. Wagga ina mata. Ishe zuwa. Ka abuci na bani kilan mota. To, gashi nan da gusu wata. Qu'est-ce qui t'arrive, ma chérie? J'ai l'impression que ça ne va pas du tout chez toi. Là, Yasmine, j'ai un sérieux problème. Tu sais, c'est les problèmes de la vie qui nous construisent et qui nous font grandir. Quelle que soit la situation que tu traverses, tu t'en sortiras vainqueur et plus expérimenté. Adnan ne répond plus à mes appels. J'ai peur qu'il ne cherche à rompre avec moi. Depuis que papa l'a fait venir à la maison, rien n'allait entre nous. Il l'a humilié, maltraité, je te dis. Il a fait se sentir comme un moins que rien. Aucun humain ne mérite cela. Adnan est pauvre, certes, mais il n'accepte ni ne pardonne jamais que quelqu'un touche à son honneur, quelle que soit la personne. Mais c'est de ton papa qu'il s'agit, pas quelqu'un d'autre. Son futur beau-père. À mon avis, il doit pouvoir supporter. Et malgré tout ça, tu continues de l'aimer. Tu te trompes, ma chérie. Adnan est quelqu'un de bien, calme, sage, responsable, digne et surtout de très bonne moralité. Ok. Où est-ce que nous pouvons le retrouver? Il est à son lieu de vente de laitue. D'accord. À la descente, nous passerons le voir. D'accord, il n'y a pas de souci. Haya, ça va quoi? Ok, tranquille là. Ai go poser à elle, des zank foyan. Non, wala kan sai ne muka gaji matukan no. Ai gin ba ni ba ni mai rano ko. Yo la mota on boda ai populo da sai mu ba ga bifora. No fam. Aranya mai taro ne ba ni mai vida olif. Mi lai sarin be aran kina zangu ne be. Mota ka gin ko ten ko ga ino gun ko. Ta men bo alam ga isbate mis. Ai mi gin mutare we garin kina be. Ce ma shiri, man tubo da kan ma go millo. Mace zo ki arziki ki bar arziki. Kai dama ga kunan koyan talakawa an blade ba ku da komai sai taurin kai. To wallahi sai kin mutu kin taurin ki. A talaka. Mutuncin sai buraste. Hain ba bai kasu zan jan bai kasu. Haba kai ko ba kuku. Da kun ga irin wayan yara. Ai talakawan din na wala ni ce ma. Kullum hakan nan. Kullum kai mi waga. Kai na za a zo a dauke cikin wanga gangarman mota ki zo ke wai ni an kara. Ni na dan kara. Na dan kara. Wa talkai zuno. Talkai tare na moni rubu. Ai kaga da stan wo bar mai sai agoga yo.
Mura dunya no. Son guna ko jari duba shai post kono da kaya. Wala ka ga salu sa amma no son na wanda ni kan go ce ba ce Facebook. Kuma na ce bai sai wato no. Ai ko jari mati wato no. Ban ka moi je suis plus grand que toi. Ah non non non. Moi je suis un combattant. OK. C'est lui qui est là-bas arrêté en bleu. D'accord, je vais aller l'appeler. D'accord. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Adnan ke tambaya. Adnan gani? In babu masana ina so in maka magana minti biyu. Minti biyu? Eh. To ba damuwa. Dama Maryam ne tana so ta maka magana. Ok, ba damuwa. Je vais te laisser un peu. Ok, à tout à l'heure. Adnan lahiya ina kiran kwana biyu baka dokawa. Maryam, gaskiya sai da kiyamu. Dan wallahi ban so sai cikin damuwa. Ai rashin doka apple ina shine zai sa ni cikin babban matsala. Maryam, wallahi ni ma kwana biyu na shiga cikin damuwa. Da baka nan ga doka apple ina ban nan ga jin daɗi. Na gwammaci a ce na mutu da rashin jin muryarka. Inda Allah ka zan doka apple ina in baka doka apple ina ban jin daɗi. Da kiyamu kin ji Maryam, insha Allah. Ake kun ya shi. To masoyiyata. Ya kamata koma gida ko dan ba su daga kirawo cikin rana. Insha Allah kuma aiki a gare na da aiki da yawa ya kamata yi. Ok, ba mu matsala. Sai kwana biyu ko? To sai an jima. Ki kula mi da kanki. Insha Allah. Na san ki. Sanda zuwa baba. Sannu dai samari. Lafiya? Gurin mara mai nazo. Ah, okay, to ya fadi furin. Bari in shiga ina kira ma ita. Assalamu alaikum. Sanda zuwa baba. Sannu ka dai Maryam. Wani na neman ki waje. Ga alamu wannan mutumin kirki ne. Me yasa kake damuwa ta? Na gaya maka akwai wani cikin rayuwata. Maryam, wallahi ina son ki daini. Wallahi ni kun bana son ka wallahi. Maryam, ya take aure ni zan sa cikin jin daɗi da walwala. Wallahi muddin Adnan yana rayu ba wani namijin da zan arama. Sai an yi. Malam, mi ka zo nema wajena kuma? Na ce mi ka zo nema wajena?
kaka sai ka fusa tare wallahi. Da alamu na kana cikin matsala. Da za ka yadda, da na ma wantai. Zan baka miliyan 1 ka ja jari, ni kuma sai ka bar Maryam kita. Tabbas ni talaka ne, amma bana karɓar kyauta a wajen mutum azali irin ka. Malam, wai ya ce ma yana da bukatar kuɗi ne, ko ya ce ma yana cikin matsala ne. Tabbas sai na raba ka da Maryam. Wallahi tallahi ƙarya kake. Oke mu zuwa mu gani, na halakka fasa. Adnan da Allah fa nan ce mai mutunci. Bar shi kawai ta shi. Avant de commencer le cours, il m'a été demandé de porter à votre connaissance qu'un test de sélection sera organisé au sein de l'établissement, dans le but de choisir l'un ou le meilleur candidat qui représentera notre école au grand concours national pour l'obtention d'une bourse d'études à l'étranger. Monsieur, est-ce que le test dont vous parlez concerne tous les élèves ou bien il y a des critères pour y participer? Bien sûr, Mariam, il y a des critères. En effet, il faut avoir une moyenne de classe supérieure ou égale à 14/20, avoir une bonne conduite et une bonne maîtrise du point de vue pratique, en particulier sur le terrain de stage. S'il vous plaît, monsieur, pouvez-vous nous dire comment se passera le test? Est-ce écrit ou pratique, ou bien les deux à la fois? Ce que je voudrais que vous compreniez, c'est qu'il ne s'agit pas d'une sélection facile. Il est question ici de trouver la meilleure. Donc ça va certainement être compliqué. Car notre établissement doit à tout prix gagner et remporter cette bourse. C'est l'objectif que l'administration s'est fixé. Donc j'invite les candidats à se préparer conséquemment, car c'est une sélection de haut niveau. On va commencer notre cours. Pour ceux qui ont besoin de plus de détails, vous pouvez avoir des renseignements auprès du jury. À présent, on fait notre cours. Merci. Mariam, ça va? Mais tu ne m'as toujours rien dit par rapport à ce que je t'avais dit. Faisal, s'il te plaît, je n'ai pas la tête à ça actuellement, je suis déboussolée. Mais laisse-moi t'aider, au moins pour t'éprouver mon amour. Ne te fatigue pas, tu n'y peux rien. Mariam. Wato abokina ka samu sanin haka sai ka faɗa. Maganar wannan yarinya ce. Dangance da shawarar da ka bani shekarun jiya. To na yi amfani da shawarar. Na ware mahaifin kuɗaɗe na ba wannan yara. Me ya ki karɓa ta wurin kai. Ta wurin kai. To ni kan tun da ka ba shi ya ki karɓa. Ka je wurin ta taƙi amsan soyayya ka to ka haƙura da ita mana ga 'yan mata da yawa a cikin gari. Mutum yana Maryam da manci. Ni kuma zan iya yin komai domin ganin cewa na mallaki Maryam. Abokina tun da abin nan ya ƙi yiwuwa kuma dai kai kana so to ga wata shawara. Yaron nan a kawar da shi. Mun fahimce ka. To dole da cikin biyu sai an yi ɗaya. Ko ya bar duniya ko kuma ka naƙasar da shi. Ina nufin shi ne idan ya samu na ƙasa Maryam ba za ta aminta da shi kaga daga nan sai ka samu ka aure ta in kuma ba wannan ba to ko sai dai a kawar da shi daga duniya ka kalla auren ku su yi dalili ko shine kamar yadda na gaya maka su waɗannan ƴaƴan matsiyatan nan kamare ne da su suna da kama zuciya. Wato abokina wannan shawara da kan bani a inda za ta sa in mallaki Maryam to karamin ka ɗauka an yi an gama cikin bikin wannan na aikata guda kai duka bin ma zai aikata in dai zai sa in mallaki Maryam insha Allah to yayi wannan zai samu damuwa kan shi. Abokina gaskiya ina godiya sosai abokaina da na karba musu wannan visa din nan gaskiya sun ji daɗin abu gaskiya kamfanin kun nan sai fatan alkhairi gaskiya kun yi kokari ko ce kuna kokari sosai Allah ƙara taimakawa. Mutumi na ashanti buwaji da kake gani hal hayan manyan motoci muke bayar. Mota babba kowace iri ce tun daga babba zuwa ƙarama duka insha Allah in ka zo ashanti buwaji za ka dace. Wato gaskiya fa wannan babban albishir ne
kuma na ji daɗi sosai da haka Allah ya ƙara ɗaukaka HMT Voyage, Allah kuma ya ƙara taimaka, Allah ba da nasara, Allah sa a dace. To ya kyau, zan koma. To kenan sai mun yi waya da insha Allah. Na gode sosai. Na gode sosai. Masha Allah. Masha Allah. Ke abokina wala yarinya tana cikewa dama tana yi mana ai kai da ne ba kai wala ni ce ma kai amma ni na yi maka promise wa yarinya in dai na ganta ita kadai ni sai na shige ta sai na yi da ganta abokina ana ba ta ƙarya yaro sai dai iya ta yi ƙarya ga ka ga tana okay kana gani in Allah ya yarda. gaskiya ina matukar kaunarki ba zan taɓa iya misalta miki irin daɗin da nake shi muddin ina tare da ke. A gaskiya duk lokacin da nake tare da kai ba na son mu rabu, babu wani buri da ya wuce a ce mun yi aure yanzu. Duk lokacin da zuciyata take bugawa tana bugawa ne tare da sanki a cikin zuciyata, son ki ya biya ma mai zuciyata hada gangan jikina. Gaskiya ba zan taɓa tunani ina rayuwa ba tare da ke ba. Adnan kai ne farin cikin rayuwata, da son ka nake kwana da son ka nake tashi, son ka duk ya mamaye zuciyata. Ban so a ce mun rabu yanzu ba, amma babu kakkaɗan na iya. Sai da ke haƙuri, ya an jima ta kan yiwa zan iya dawowa. So farin cikin rayuwa na sai an jima, amma ban so a ce mun rabu ba. To baby sai da ke haƙuri, gaskiya. Amma ya jima ga ki dawo, ya jima Allah da zan dawowa. likita jikin nashi da fatan bai samu rauni sosai ba ko ba wani abu da ya same shi daga cikin mun auna mun gani iya wannan jumuwan ne na kansa sai kuma hannunsa da ya samu shock insha Allah nan da kwana biyu zai samu sauki yanzu zan je in rubuto ordonance kin zan bada a kawo idan an kawo sai a yi hanzari a siyo magani saboda a samu a bashi yayi amfani da shi. Oke ba damuwa, ina jiran ordonance. Insha Allah. Yanzu zan sa a kawo. Bonjour la salle.
Bonjour. Je tiens à vous souhaiter au nom de toute l'administration Subsanté bonne chance et bon courage. Vous savez, il s'agit d'une bourse d'excellence qui présente beaucoup d'avantages, non seulement pour la personne qui la gagnera, mais aussi pour l'école. Car ça permettra de donner beaucoup plus de noms à notre établissement. Je vous invite alors à plus de concentration, que la meilleure gagne. Merci. Yani a cikinka da dama? To wala jikina da dama alhamdulillah. To Allah ƙara kiyayewa. Amin amin su ma. Ya ina Mujahid in ya haife ni. Mujahid Azir ya ce ya fita ya je nemo abinci ya dawo. Na san da insha Allah yana dawo yanzu. Da fatan gari nisa ba. A bai nisa ba yana dawo insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Manyan baki. Sanu da zuwa. An dawo. Lafiya. Lafiya na wallahi. Ya ne ya mai jiki da sauki? A mai jiki da sauki alhamdulillah. Ta Allah ƙara korin sauki. Ta yaya aka yi haka ya faru? Wai ina gida aka kira na ya mota ya bige shi. Na zo da gauga na zama mai motar da bige shi ne tashi. Ashe mai motar da bige shi ya tsere. Asha. Wallahi wasu suka taimaka wanda suke kusa suka kawo shi. Mutane kin san ba tausayi sai a hankali. Gaskiya mutane yanzu ba su da tausayi. Ta kaka za ka buge ɗan adam ka kai ka gudu ka kyale shi. Gaskiya sai hankuri. Allah da ya kyauta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaikum ne. Ya mai jiki? Mai jiki da sauki alhamdulillah. Madalla. Ga ordonance kin da doktor ya ce zai bayar a kawo. Ordonance? Ayi kokari da Allah. Akwai magungunan da muke bukata daga ciki da wuri. Don haka da Allah sai ayi kokari a sama mana da wuri ko don kula da lafiyar shi. Insha Allah ba damuwa ana da musu da gaugawa. Ba damuwa Allah ya ƙara sauki. Amin su. Amin Allah ya kiyaye. Bon, Mujahid yanzu ban da likit bisana. Zan rubuta maka shek kuma sai ka kai retire sai ka samu ka sai maganin da sauri. Ba da kin bar shi ko? Diba, lafiya ka tafi koyi muhimmanci yanzu. Ka gaggauta ka sai maganin ka. Insha Allah yanzu daga nan ta inda akwai bankin nan kwana ma Allah ya Gaskiya na gode sosai. Domin kina kula da ni kuma kina bani kulawa ta musamman. Sai da in ce na gode. Ba damuwa ai soyayya ce. Haka ne. Ina kaunar ki. Maryam. Na'am baba. Wai ke za ki aurar da kanki ko ni ne zan aurar da ke? Ku za ku ba da aure na. To me yasa ni yanke hukunci kin ka juya min baya? Dan Allah baba ku yi hankuri. Wallahi ina son Adnan. Hajiya, ke ji abin da Maryam ta ce ko? Na ji Alhaji. Ya kamata ki san duk abin da kike ina yi.
ina yi ne domin in sama miki rayuwa mai kyau. Na yarda ki ba shi dama, amma ha ki sani akwai wasu ƙa'idodi da zan gindaya mai. Muddin ya kasa cika su, ba zan ba shi aurenki ba. Kin yarda? Kin yarda? Na yarda. To shikenan, ba damuwa kin shi. Barka da fito Alhaji. Barka kare, tashi, dama yana so yi ma magana. Akwai wani maciyacin yaro da ke zuwa wurin Maryam. Na ce zo, akwai wasu ƙa'idodi da zan hau da mai akan auren Maryam, amma na san ba zai iya cika su ba. Ya zamanto kai kana cikin shiri. Muddin bai cika su ba, ka turo magabatanka domin a ɗarma muku aure. Kaji? Na gode sosai Abba, Allah ya saka da alkhairi. Ka zamanto cikin shiri kawai. Insha Allah, Abba, na gode sosai. Ba damuwa, sai an jima. Na gode. Allô? Oui, ça va, Adnan. Yani kana lahiya? Na samu maka albishiri. Baba ya baka damar aure na. Ya ce ka zo gida yana so ya gani ka. Gobe insha Allah inda Allah ya kai mu. Da gaske ƙarya zan maka. Ok, d'accord. Sai ka zo. Salut, jolie demoiselle, tu vas bien? Ça va. Ok, bon, moi ça va bien. Et vraiment, j'étais là-bas assis avec mon ami, j'étais vraiment trouvé très élégante. Et sache que dans la vie, rien ne vient au hasard. C'est que le fait que tu passes devant moi aujourd'hui, c'est ce qui prouve que le destin nous est lié. Donc, si ça ne te dérange pas vraiment, je voudrais avoir ton numéro pour qu'on puisse peut-être papoter, pourquoi pas. Non, désolé, je peux pas. Tu peux pas donner ton numéro? Adnan, Maryam ta nuna mana kai take so, don haka na baka damar aurenta. Ina so ka kamin kudin auren Maryam jika 700 da valis 3 cike da kaya. Kaji, kuma ka sama mata gida wanda za ta zama mai kyau. Ni ban damu ba ko da na haya ne. Kuma karka manta akwai sadaki jika 50, kuma duk abubuwan ga da lissafa ma ina so ka kasu nan da sati daya.
idan ka yi sake sati guda ya fice ka rasa Maryam har abadin abada. Haba Alhaji, waɗanda ƙa'idodi naka sun yi tsanani ƙwarai. Ni dai na gama magana, wanda yake yi nashi ne. Kuma kuna ji ko? Haba ya haƙuri Maryam, komai zai zo cikin sauƙi kin shi da kai baki kuka ya haƙuri. Babu damuwa. Insha Allah zan yi kokari in kawo komi nan da sati guda. Ok baby, ni furfura kai batu ai ko ne da alimentation hodo dan tan samu mun abun sha. Ok, ba damuwa baby. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ne Mujahid? Dama da ya gari ya harkokin. Ba lau ya harkokin. A ana ba ita ce ruwa. Kagan da ina ta jijjiga gaskiya. Allah haka ne yana da kyau gaskiya. Na gama su nan suna tashi gaskiya. Ai mana wannan ba su da wata lokaci wani wata ba inda suna samu. Allah haka ne Mujahid. Gaskiya akwai matsala. Matsala? Wallahi akwai matsala. Mujahid ɗazu ne to da gidansu Maryam. Baban Maryam ya hau da min wasu ka'idodi. Ya ce mudda ina son aure Maryam. To dole ne sai na bi wannan ka'idodin. Sai mun ka'idodi haka. Kaga narko ya ce dole sai na ka kuɗin auren Maryam jika 700. Nawa? Jika 700. Kuma in kawo balis 3 cike da kaya. Ya ce kuma bayan na aure ta in samu mata gida da za ta zama. Shi bai damu kuda na haya ne. In samu gida mai kyau wanda za ta zama. Kuma sati guda na an ka bani. Domin in ka duk abin da ya ginda yana so in kawo shi cikin sati guda. To yanzu kai Mujahid da Allah ina naga karemin abubuwa duka. Ha? Dinan tabbata. Ina shin ka Mujahid. Wai Maryam din ga da kake ta magana akan ta wai iya zinariya ce ko me ce? Ba ɗaya zinariya bace. Amma ka ba kanka a'a. Kawo ka ba kanka lafiya. Dan lili. In kakka ma dauki ma kanka abin da ka san baka iya ba. Wanda iya ka shaha mata lafiya shi kudin alheri ta da. Ba zan iya rabuwa da Maryam ba. Rabuwa da Maryam tamkar rabuwa da rayuwata ce. Kan sati gudan nan ya cika Mujahid. Zan yi kokari duka ana zan yi in ga na tara wayannan kuɗaɗen. Wace ne ka fara ko sata ce kake so ka fara dai kwanan nan ba sani ba. Ka ba ma kanka shi Maryam in dai ba iya zinariya ba ce wallahi ka ba kanka lafiya shi ne mafi alheri tare da kai. Ina da lili akan mace duk ka sa kanka cikin damuwa kuma babanta bai san ka da diba ka ga shagadin da ya sama babanta yana son ka ai ya san sana da kake kama ma zai iya taimaka ma a kasa shi kan shi bai so ya hada jini da kai ka ba ma kanka ashiri ka zo mu je mu ci gaba da shirin salatun jika 700 ko shekara 15 kai baka samu jika 700 ka ba ma kanka ashiri har da wani gida wai gida lahiyayye abin da bai yiwa an san da bai yiwa saboda Allah babu ta yadda za a yi ka samu kuɗin nan a cikin sati guda kuma in ba dai ba zuwa za ka fara kwace ko ka fara sata a nan ba san ba me za ka yi da Allah kana ji da ka samu ka kwanta hankalinka ya kwanta ni ba nan ci gaba da bamana da Allah yanzu na ga tunda baka bani shawara ne da zan yi da yanzu kai dai shawara ni gaskiya nake nan jama na lura da wanga wallahi ya fara samu sai ba lahi shi ba kawai ya kamata ya je Inna lillahi lahiya shawala wannan da ba lahiya ne ko kai
لا إله إلا الله هذه الناس لا إله إلا الله محمد رسول الله الله أبو تعالى drama shi da drama shi da wannan ka samu nan ta fi shi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah kana shiga kai sai wi a gaba shi da Allah kana ina wallahi so mun samu wani babban mota ka da Allah kana ka ba abu da ke ka da Allah sai mai zo da mota inna lillahi Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me gida barka. Ya ne sama? Da dama. Da dama? Dama. Ya ne? Ya gari? Da dama an gode ma Allah. Ka sabu ne sani kira wuka? A'a ban sani ba sai ka fara. Ina sauraron ka. Kana labari cewa baban Maryam ya ba Adnan sati daya domin ya kawo kudin arman Maryam. Yana da labari sosai ma. Ka gane? Aikin ki sun baka. Aiki wani yana aiki. Yawwa. Duk yadda za ka yi ka san yadda za ka yi ka hana Adnan samun kuɗin da zai kai gidan su Maryam kai ko kuɗi ga gani a hannun shi ka san yadda za ka yi su salwanta idan ka yi wannan aikin in dai Adnan bai auri Maryam ba na ma alƙawarin zan baka miliyan 1 kai zan baka miliyan 2 ma miliyan 2 kai babu abin da ba zan iya aikata akan miliyan 2 ne gida kwanta da hankalinka in dai akan miliyan 2 ne Maryam wannan mata kace duk yadda za a yi gana Allah ta arman Adnan da Maryam duk yadda za a yi Adnan da bai arman Maryam ba duk yadda za a yi Adnan da bai samu kudin arman Maryam ba sai na yi ko da ya samu kudin nan sai na lalata su kwata da hankalinka mai gida Maryam ta kace insha Allah yanzu abin da ke so gare ka ka gane ka kwata da hankalinka kamar aiki cikin natsuwa in dai kin wannan aiki ni ma zan cika maka alƙawarin ka kwantar da hankalinka mai gida magana ta kare akan miliyan 2 babu abin da ba zan iya yi ba shikenan sai an jima yanzu ka je ka sai na ji ka kenan ko ba matsala daga nan ina shiga kwambak ka zan shiga magana ta kare zan fara bibiyar shi gani duk abin da yake yi a game da alman Maryam ba matsala miliyan 2 akan miliyan 2 ko kashe shi bana iya bai ni da kan nake hada kan shi Bonjour, monsieur le directeur. Bonjour, monsieur le directeur. Comment allez-vous? Allez, vamos. Alors, quelles sont les nouvelles? Elles sont bonnes, monsieur le directeur. Finalement, c'est Mariam qui ira nous représenter pour le concours de la bourse d'excellence. Ça, c'est très bien. Elle est très intelligente, la fille. C'est la meilleure de sa classe. J'espère qu'elle va décrocher la bourse. On l'espère tous, monsieur le directeur. S'il vous plaît, merci de bien la préparer avant. Je ne manquerai pas. Alors, je retourne à mon bureau. Merci beaucoup. Oui, allez, bon courage. Bon courage. Bon courage.
Ke ce? Ni ce. Ka san nan zuwa gobe in baka kashi riɗin da baba ya ce maka ba akwai matsala. Ina sana Maryam. To wani irin shiri kake nan ga yanzu? Maryam, wallahi ban da kuɗi. Kuma ina cikin tashin hankali. Ni ma ina cikin tashin hankali ai. Nan zuwa gobe zan yi kokari in kawo komai Allah ya yarda. Barin baka wannan. Menene wannan? Sarƙoƙi na ne na zinariya. Kana iya sai da su don kai amfani da kuɗin cikin hidimar bikin. Hakika duk wanda yake nema ma'anar soyayya ta gaskiya idan ya kalli kulawa ki a gare ni ya samu amsarsa. Ina tabbatar miki dukkan kyautarki tamkar bashi take a wajena. In Allah ya yarda ba zan koma ga Allah ba sai na maida miki su. Adnan, akan soyayya ka zan iya yin komi dan ban san wace irin rayuwa zan fuskanta muddin babu kai a cikin rayuwata. Abokina lafiya na da kai to cikin ranar. Wala abokina nan gani nake bayan gida zaune kwa. Ina zaune na wallahi sai ga Maryam kuma ta zo. Yiwa ba ka gani ma abun tabbani. Menene wannan? Dai sarƙoƙi ne na zinariya. Ka san dai ka'idodin da babu Maryam ba gobe na za a cika sati guda. To gani haka ne kuma ka san gaskiya laban da kuɗi. To shine Maryam kuma sai ta ɗauko sarƙoƙin ta na zinariya ta bani. Ban so amsa ba dai amma kuma na ga wannan ita ce mafita gare ni kwa. Ita ce mafita gare ni. Shine na amsa yanzu ta ce in saida su in na saida sai in sa kuɗin cikin harkar hidima a wurin namu. Abokina kullum ina gaya maka ka raba kanka da amsar kayan mata. Yanzu ka ta ɗauki sarƙoƙi ta baka ta ka saida. Kai yanzu baka gudu gobe in kuka arme ta gora ma. Ka san halin mace yau tana son ka ta ɗauka ta baka. Soyayya nan in kuka samu ɗan matsala kaɗan ne za ku samu sai ta gora ma. Wallahi ka kiyaye kanka in kana son mutuncin kanka ka ka maida mata kayanta ka je ka nemi kuɗinka da kanka. Wallahi na gaya ma kullum ina gaya maka kiyaye kayan mata baka ji. Abokina gaskiya da wuya in mai da wanga sarƙoƙi fi sabilillahi. Kuma da kake zancen mata gaskiya Maryam ta bada bance. Da kuma babu ranar za ta iya min gori biskan abunta. In na ce in mai da wanga abu kai a ganin ka ta ina zan samu kuɗi a armar Maryam. Wai me ka gani ga yaren ga da kana ce mata? Kana ce ma yaren nan in ni ne da tuntun na hita batunta tun lokacin da ubanta ya kira na ya kai wani mana sharaɗoɗin shi. Abin da sanin na ce mata Maryam tana nuna min soyayya na fi sabilillahi. Maryam bata damu da abin duniya ba. Maryam tana suna yadda ni ma nake santa. Yanzu kai da ganin ka in rabu da Maryam ina zan samu madadinta. To ni dai shawara na baka. Wallahi in ka ji to in baka ji ba to kaka ta yi gobe ka zo ka yi min da na sani. Makina sai da kai hankuri gaskiya ba zan iya mai da wannan sarƙoƙin ba. Fi sabilillahi. Yanzu duk shawara da na baka baka doka ba. Ka doki shawara. Gaskiya abokina ba zan iya mai da su ba. Fi sabilillahi. Yanzu ma tashi na ranga ta zan yin sai da su. Wannan zancen ka ne. Ta. Ka ba gama ta yata ma. Zancen ka ta yi. Alo, Alhaji, wallahi Alhaji akwai matsala. Yanzu da Adnan ne ya huta, ya ta yi sai da wasu sarƙoƙi Maryam ta bashi. Sarƙoƙin zinariya ne, wallahi Alhajin ba kama ba jiki ka kusa rabuwa da Maryam. Na iya bakin kokari na wajen nuna mashi ya ta yi ya maida mata sarƙoƙinta ya nuna min cewa wani ba ma zance ba ne ba. Yanzu haka zancen da ake ya hutu ya ta sai da su. Kuma ka san darne da le gobe ne. To wallahi Alhaji na gaya ma ne saboda a san nayi. Wallahi abin nan ya taho da zahiwa. To ba matsala. Ok Alhaji, ba matsala.
to kaiwa kai ni zan maka magana ka ce mun ƙarya nake kai awa dan me yasa kai ƙarya ba za a ce kai ƙarya ba an faɗa kai ƙaryan kai duk abin da za ka yi ƙarya ta zara cikin bakin ƙarya ne mana kai ka ƙarya nawa ya kai kuma da zaman taron kai ni ne magana kai magana a cire zaman taron mana haba kuma amma ya kusa kuna wada haba malamai lafiya manya da ku zo sama hanya kuna fada maimakon abin da ya sa kun gaya suna yi kurawa amma kun ku zo kuna fada kuma to wallahi ka sa ranka za mu haɗu sai ka gane kuranka kaji kai hankuli ka sha ko da ya gama da kai hanya in yi ne mai tanka ma ko ka kyale shi ka tanka shi ka gane ka kyale shi ka ji ba kyau ana faɗa gaskiya to shikenan ba da ma insha Allah ta ala ya sai kai na zam kai amma ka san mene wallahi akwai matsala ni na kammala na mai aljihun sa ban samu kai na mu yosha ba na gama da shi na zago a tun yosha kai zafin na Allah na ce maka kaya ne ka ga suna yanzu ya kamata mu kai wa oga ko to ya kamata dai amma fa ya kamata gaskiya oga ya bar mana abin nan fa magana kace amma kuma za mu je dai mu gani to wato kasan yanda ka san faɗan gaske fa yi ba gara bane ba Hajiya na'am Alhaji lokacin da na ba Adnan ya turo magabatan shi yayi amma kuma har yanzu ban ga alamun su ba Alhaji akwai sauran lokaci a dan jira a gani ko ba san me ya tsaida su ba Maryam ki kira shi ki gani mana ko lahiya okay mun me aka ce ile indiscipline wallahi ban gane ba to Hajiya na'am Alhaji dama na san haka sai ya faru amma tun da Adnan ya kasa ka kuɗin auren Maryam daga yau Maryam ki sa a ranki cewa Bilali shine wanda zaki aura ko kinki ko kin so haba Alhaji dakata Hajiya Maryam iyata ce ni adda dama aurar da ita ga wanda nake so Alhaji kamar yadda kace Maryam ɗiyar kace ni ma ɗiyata ce ai ina da haƙƙi bisa kanta ko to ni dai na gama magana in Allah rai da nan da sati ɗaya Bilali zai turo magabatan shi domin a yi zancen auren Baba dan Allah dan Annabi wallahi baba ba ni iya zama aure in ba tare da Adnan ba dan Allah ku ji tausayi na wallahi ban kaunar Bilal dan Allah ku yi hankuri to shikenan tunda na ban isa in baki umarni ki aiki da shi ba kinan sai ki zaba ni ko Adnan Baba dan Allah ku yi hankuri ga muna da dama alhamdulillah mujahidi na gode kaga aiki na gode ai da fara na doka ba za ka iya ba sai na ga kai ashe akan kuɗi ba abin da za ka wasa kake mai gida to gaskiya na kaga aiki ba to in Allah ya yarda mujahidi in dai muna tare da kai yadda ka faranta min da rai ni ma zan faranta maka da rai da farko alƙawarin zan dauka maka na miliyan 2 ko to ka je wannan sheke ce ka gane ka je ka banki
ka san kana zaban ko ka ji ka alƙawarin da nan muka ne insha Allah kuma zan ci gaba da faranta maka da ba dai ban nazo da wannan zan samu kunya insha Allah mu jaji magana ta kare mu gida kullum bi nake gani ka rubuta a nan wajen kai da wani Allah saka da alheri mu gida daga wanda zan yi arziki da kan mutu ba kullum sai an yi ma zo ga hanya ne jaji ta ba komai haka ne gida. Bonjour Beauté, tu vas où? Pourquoi Mariam me fait ça? J'ai pourtant de bonnes intentions pour elle. Aide-moi s'il te plaît. Tu ne peux pas comprendre. Elle traverse une situation très compliquée. Maryam, ba dai abincin da aka kawo miki bane shine har yau baki sa cikin bakin ki ba. Haba Maryam, wace irin rayuwa ce kike so ki wannan ha? A ce mutum bai cin abinci da ran shi da layiya. Ha? Tashi zamni, tashi. Tashi zamna haba. Haba Maryam. Ki ko madara ki sha ma dai yahi. Ciki babu komai rike sha. Shi kenan Maryam. Maryam gaskiya wagga rayuwa da kike nan kina yi ba yi bane. To wai shi in tambaye ki Maryam so ne kike ki mutu ki rasa Adnan in gaba ɗaya ko koya ne? Ha? Haba umma. To in ba haka nan ba Maryam ya sa ki ci baki cin abinci kamar ba ɗiyan musulma ba. Ba ki kai kukan ki ga Allah. Ki dan tashi kina sallar dare kina roƙon Allah Allah ya miki zaɓi wanda yayi alheri. Ha Maryam? Ni kuma ayyake ina nan ina miki addu'a dare da rana kuma na san da addu'a ta za ta faduwa banza Maryam. Tunda kin ga ma'aihin ga naki wa sai mun kai kukan mu ga Allah in ba haka nan ba wallahi sai yayi miki abin da baki so. Kenan ki rinka addu'o'i Allah kuma zai shaye miki hawayenki. Insha Allah. Ki zan cin abinci. Motoci ba haka ne muna da JLK muna da Lexus Prado Limousine duka muna da kasan kamfanin namu haka ne HMT Voyage mu ba kalan mota da bamu ba da haya wannan haka ne insha Allah. Bikin ma kace yaushe ne ma? To ba damuwa Allah dai kai mu insha Allah. Allah mana jagora ba damuwa wakina sai jima. Oui. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na kwana uku. Lafiya lau ya ne? A fadida. Kan sama wanka mana. Sama da na gode. Akwai takardun na baki jiya. Ki samu ki kokari ki kammala su kin gane? Saboda ina son su da sauri ana bukatar su. Kin saba musu muna bata miki yankin da lokaci. Okay? Haka ne oga. Na ba ku kammala su insha Allah kan a tashi don na ida su. Okay, ba damuwa. To ga na bar ku lafiya. Merci. Hajiya hannun ga ya kamata a kirawo likita ya diba shi gaskiya. Wallahi ka dai gani Alhaji hannun ma yanzu ai da sauki tun da ya hoshe. Bai nan ga ciwo dai ko? Da dama yanzu ni Alhaji duk ba wannan bai sha min kai. Sai zancen Maryam da kake so ka tilasta ta
kamata auren dole ta armi wanda ba ta so. Ni bi shine ke ci min tuwo a ƙwarya Alhaji. Kaga yanzu sati guda Maryam ba ta cin abinci. Komi an ka mata Maryam ba ta ci. Shin Alhaji kana so Maryam ta ja mana wata matsala ne ko kuma mu rasa ta? Hajiya ba auren dole ne zan yi mata ba. Maryam ina so in zaɓa mata ban gida ne, gida na gari inda za ta walwala ta ji daɗi, wadda take jin daɗi nan tare da mu, ta je can ita ma ta walwala. Ba in aurar da ita ba ta koma ina ci da ta ba, bai yi ba. Ta koma tana zuwa gida tana neman abinci, bai ba mana. Ni ba mun ki gani Hajiya ke ma. Haba Alhaji, arziki na Allah ne. Ba mamaki Maryam ta armi Adnan ya arziki, kuma ba mamaki ta armi Bilal inda kake so ya talauce. Kaga kenan komai na iya faruwa. An ka ce in ka isa aure kai aure, ba kai aure ba matarka ta koma zakkuwa gidan suna cin abinci bai yi ba. Ki bari wannan bazzancin wannan Hajiya. Et comme vous le savez, aujourd'hui nous allons entamer un autre point sur l'informatique. Et ça va consister à comment créer un dossier. Dans la création de ce dossier-là, nous allons passer aussi à une autre étape, qui est comment enregistrer ce même dossier-là. Voilà. Pour la création du dossier, ce n'est pas quelque chose d'aussi complexe. Ce n'est pas compliqué que ça. Voilà, comme dans l'explication, il suffit tout juste de faire un clic droit. Après le clic droit, vous actualisez votre machine. Après avoir actualisé la machine, maintenant vous faites un autre clic droit, vous allez voir nouveau. Sur le nouveau va apparaître sur votre machine un autre bord, c'est-à-dire une autre option. Et là-bas, il y aura un dossier qui va se trouver tout juste là-haut. Et là, dans le dossier, vous cliquez sur dossier et là, le dossier va apparaître. C'est là maintenant la création. Bonjour, il semble que Mariam a un souci. Tout à fait, elle est tombée subitement. Ses camarades de classe viennent juste de l'admettre. Qu'avez-vous trouvé à l'examen? J'ai pensé à une hypoglycémie, vu les circonstances et les modes de survenue, que j'ai objectivé à travers une glycémie capillaire. Alors là, c'est grave. Il faudrait tout de suite appeler ses parents. J'ai déjà appelé son papa. Il est certainement en route. Ok, c'est bien. Salam alaikum. Je suis Alhaji Tobili Youssouf, papa de Mariam. Il semble que ma fille est malade. Il n'y a pas de quoi s'inquiéter, Al-Haji. Son état s'est beaucoup amélioré. Elle a juste besoin d'un peu de repos. De quoi souffre-t-elle au juste? En effet, elle est tombée à cause d'un manque de taux de sucre dans l'organisme. Ce que nous appelons dans notre jargon médical une hypoglycémie. Mais qu'est-ce qui cause ça? C'est la faim, Al-Haji. Quoi? Nyuma? Adidana? S'il vous plaît, Al-Haji, veuillez vous calmer. Vous n'avez pas du tout compris ce que je voulais dire. Attendez, demoiselle, vous n'avez rien à me dire. Vous avez traité ma famille d'affamée. C'est un insulte. Je vais gérer ça avec votre supérieur.
Monsieur le DG, votre infirmière ose traiter ma fille d'affamée? S'il vous plaît, Alaji, voulez-vous bien vous asseoir? Je vais vous expliquer de quoi il s'agit. Je vous écoute. Ce matin, pendant le cours d'informatique, Mariam était tombée subitement. Et par la grâce d'Allah et la vigilance de ses camarades, elle a été vite amenée à l'infirmerie. Donc, après l'interrogatoire et l'examen physique, il a été notifié que son dernier repas remonte à 2 jours. Elle a certainement un problème particulier qui l'a plongé dans cet état. Je ne sais pas si vous êtes au courant d'un souci ou d'une situation difficile qu'elle pourrait traverser, soit avec la famille ou avec quelqu'un d'autre. En ce que je sache, elle n'a aucun problème. Il y a juste un jeune délinquant, un vagabond qui lui tourne autour. Malheureusement, il a réussi à la faire tomber sur son charme et souhaite même l'accepter comme époux. Et naturellement, je m'y suis farouchement opposé. Vous savez, Alaji, loin de moi l'idée de m'immiscer dans une affaire familiale. Mais avec votre permission, je voudrais quand même vous rappeler un certain nombre d'évidences. Ok. Vous savez, Alaji, Mariam fait partie des meilleurs élèves de cette école. Et elle sera certainement une infirmière brillante. Ces raisons ont fait en sorte qu'elle a été choisie pour représenter notre école au grand concours national lancé par le ministère. Et je n'en doute pas un seul instant que par le mérite, elle décrochera cette bourse d'excellence. Mais la situation actuelle qu'elle traverse risque de nous faire revenir sur notre choix. Car depuis un certain temps, nous avons constaté qu'elle manque de concentration et de vigilance. Elle semble être dépressive. Et cela n'est pas sans conséquences graves sur sa santé mentale et physique. Quoi? Santé mentale? Effectivement, la dépression, si elle n'est pas vite prise en charge, elle peut évoluer vers des complications pouvant aller jusqu'à la folie. Je vous parle en tant que médecin. Mariam est ma fille unique et je ne souhaite ni ne tolère, encore moins me pardonner s'il y arrive quoi que ce soit. En particulier, ce qui pourrait l'amener à devenir folle. Dans ce cas, je ferai tout pour la rendre heureuse. Hajiya, Na'am Alhaji. wanga al'amari na Maryam, na ga ni ne matsala a yau. Maryam ta shiga cikin matsala. Gaskiya. Bisa abin da ya faru. Haka ne. Kuma ni ne matsala. Ni na aza zaɓin da ni mata, zaɓi na gari ne, ashe na yi kuskure ne. Haka ne. Kuskure ne gare ni. To yau na bar mata zaɓi da kirai wanda take so. Ta ce mai yanzu ko magabatan shi. Ke Hajiya ko bai da ko dala. Ni na ɗauki ɗawainiya a rami. Kuma in Allah ya raida in sun yi aure zan ba shi jari. Zan ba shi gida ya zamna. Ji ba don komi ba da in ga yata cikin farin ciki. Ya Hajiya ni ko sadaukar da rayuwata zan yi da in ga Maryam cikin farin ciki. Daman tun harko kaga ina ta kwatanta maka ina ce maka ka bar Maryam ta zaɓi wanda take so. Saboda zama da shi zai hiye mata alheri, mu ma kanmu zai hiye mana alheri da kwanciyar hankali. Amma tun da yanzu ka gane kuskuren naka kuma ka gyara shi saboda ka ceci rayuwar diyarka, abu ya yi kyau. Kuma na ji daɗin da ka ce ko da Adnan bai da ko dala za ka iya ɗauka ɗawainiyar bikin shi da Maryam. Saboda a nan wurin ka nuna cewa Maryam kaɗai ba diyarka ba ce, Adnan ma ɗanka ne. Kenan na ji daɗi kuma na gode, kuma Allah ya saka da alheri kuma Allah ya ƙara maka buɗe Alhaji. Baba gaskiya na gode. Allah saka da alkhairi. Allah ba ku abin da kuke nema. Allah ya miki albarka. Amin. Ki kokarin ki kiran shi don ban son auren ne cikin lokaci. Ina so in ga yake ɗakin miki. Insha Allah. Masha Allah, an gode Alhaji. Maryam kenan an samu abin da ake so. Nan da kwana biyu dai Adnan ya zama naki. Hankalinmu ya kwanta, kowa hankalin shi ya kwanta.
Ya ne karatun na ku jarabawa yaushe ne? Ana ta shirye-shirye ko? Ana ta shirye-shirye. To Allah ya bada sa'a, Allah ya taimaka. Bonjour monsieur le 2E. Bonjour Mariam, veuillez vous asseoir. Je tiens à vous féliciter au nom de toute l'administration Subsanté. Nous sommes vraiment fiers de toi. Merci beaucoup monsieur. Je t'en prie Mariam. Alors dès demain, tu iras à l'examen pour la bourse. Je te conseille de te concentrer et te préparer au maximum. Ne l'oublie pas, car tu iras représenter toute une école. D'accord monsieur, Inch'Allah. Super, bon courage et bonne chance. Merci beaucoup monsieur. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ina lafiya Bilal. Lafiya gida. Ce na kira ku ne baba da in faɗa muku cewa na yi magana da magabata na sun cin Allah da banda gobe za su zo a kawo ai magana auren. To Bilali yanayin ya canza. Gaskiya Bilali ba zan iya baka auren Maryam. To ba me ya faru? Domin in na haka zai haifar da matsala kwarai ba. Babu dan Allah ku ya guri baba. Ku dole ku bani auren Maryam. Wallahi ina son Maryam. Da an yi. Alo baba. Alo. Ayo ya kai. Bonjour chers candidats, bienvenue à cette session d'examen de bourse d'excellence. Nous sommes là en tant que jury devant vous pour pouvoir répartir les différentes épreuves. Voilà, vous voyez, l'enveloppe est bien fermée, nous allons passer. Voilà. Bon, bonne chance à tout le monde et surtout comptez sur vos propres efforts.